Yawwa a yau mun zo mu sa muku gasar rawa tsakanin manya-manyan mawaƙa. Za mu sa muku gasar rawanmu tsakanin Nura M Inuwa, Auta MG Boy. Yau za ku ce wannan wace kalar gasa ce a haka? Nura M Inuwa ba ya rawa, amma me sai an gwada akan san na kwarai. Za mu sa gasar mu, za mu fara da Auta MG Boy. Auta MG Boy, ina so ka mun rawa ta gani ta faɗa domin masoyanka suna can suna dako. Bismillah. Gaskiya ne Auta MG Boy, wannan rawar da kai ta yi kyau sosai, amma me ina so ka tabbatar min da ba bogi bane kuma ba loki ka kwasa ba, ka dan sake gwada min. Bismillah. Gaskiya ne Auta MG Boy, wannan da kai ita ma ta yi kyau sosai. Ina zuwa zan dawo kanka. Nura M Inuwa, ka ga yadda Auta MG Boy ya tsaya tiki rawa ta gani ta faɗa, kai ma ina son ka mun rawa ta gani ta faɗa. Bismillah. Haba Nura M Inuwa, wannan rawar da kai kwata-kwata ba ta yi kyau ba. Wannan ai sai ka ba masoyanka kunya. Da Allah ka dan sake gwada mun, saboda gaskiya wannan da kai ni kaina bata mun ba, ballantana masoyanka. Masoyanka suna can suna dako, ka sake gwada mun. Hai Nura M Inuwa, gaskiya ka ƙara kuma wannan ita ma gaskiya ba ta yi kyau ba, har ga Allah. Masu kallo da sauraron mu, kun ga yanda Auta MG Boy ya tsaya rawa gani ta faɗa, kun ga wacce Nura yi. Duk da dai dama Nura M Inuwa ba rawa yake ba, baya rawa, bai iya rawa ba, amma kun ga rawar da Nura M Inuwa yi, kun ga rawar da Auta MG Boy yi. To ku sa mana a comment section idan Nura ne ya ci, idan Auta MG Boy ne ya ci, ku sa mana a comment section. Amma kafin wannan lokacin, idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.